nau'i dai domin kamar da muka tattauna a baya cewa daji ya dauke nau'i na abubuwa da yawa kamar misali na kare garban daji kamar uku ko hudu misali kamar da na kawo ce akwai daji mai sahara akwai mai kurmi da ruwa akwai mai kurmi bushashe to anan ne muka dauke kamar bangaren bauchi domin bauchi da muka magana cewa dukkan wata farauta in dai har mafarauci zai amsa sunan sa mu dai anan zamu alfahari da bauchi domin ne muka magana cewa farauta ta dauki nau'i misali akwai abin da isha ya fi farauta ta mai tarko akwai farauta ta mai kare akwai farauta ta mai bindiga akwai mai farauta da kare da bindiga so da haka sai muka dauki farautar bauchi na dinga kawo labari abin da ya shafi da muke wawa ma'ana kamar akwai abin da muke cewa kamar aljihu daya da kuma abin da ya shafi kamar wawa domin wawa a farauta shine gwaninta shine bajinta domin a lokacin kowa zai nuna irin kwazansa da yanayinsa da abubuwa da yawa to na dauko labari wanda nake gaya muka cewa a lokacin da muke yawa wannan mukan iya fada kwa zazzabo abubuwa har muka dauko nau'in abin da ya shafi yadda ma iska take ba wai dabba ce ke zama iska ba iska ce ke shiga jikin dabba har a samu yanayi na abubuwan da wani zai iya gamuwa da lokacin da ya taba dabbar ya gamu da wannan kwarin dabbar ya zo ya haifar masa da matsaloli a tare da shi so da haka ina tunanin a wancan karan kusan ana muka wannan to kamar inda dai kake tambaya daidai gargado muke bada ansa kamar yadda nake cewa shi ita dabbar daji ba wai kamar akan ce gwanki misali kura da makamantan suna da saurin kwari da makamantan su to ba wai sai lalle su ba kamar yadda na kawo misali kaga kamar bushiya tana da kwari kamar zomo yana da kwari tunda ba zan manta ba na taba gamuwa da matsalar wani tsuntsu kira mukan ce na zakaran kekuwa akwai lokacin da muka fita harbi na dansa na gani sai na dauka ƴaƴan sai suka irin wannan kukan haka sai na irin kamar tausaya masa sai na miye da shi na aji wallahi ajiya da nai tare ne mai tashin hankali domin akalla na fi wata guda ina rahin lafiya to kwarai ma kaga kwarin sa yawa kaga ayin wannan sai mutai ga to me wannan yawa sannan kuma akwai abubuwa da yawa kamar akwai tambayar mara kai min da kake cewa kamar yadda zamu kwanta a cikin daji misali ba ma tsoron wani abu nace sai na kawo maka misali nace to ita dabba akwai abin da muke mata ma a kare ta za ta zo inda muke ba dai kenan sannan na biyu kuma akwai abin da kuma za a yi kuma a nemo ta ta zo kai kana neman ta tana neman ka kaga dole ainihin na daji ne maka misali da kake cewa to shin a kwanciyar da muke waɗansu matsaloli da abubuwa ba zai auku ba sai nake gaya maka misali kamar mu me aka fi gudu ne kamar a ce maciji da makamantan su ko su kunama to kaga irin waɗannan ma misali nake cewa kamar maciji mun gan shi ma sai dai kawai mai kira da mace sarkin yaki shikenan ba ruwan da shi ba in ba dalili ya kama wanda ko inda zamu kwanta makwancinsa ne mu sani ba ka fahimta ko kuma wajen kiwonsa ne to anan ne ake dan samun artabu a lokacin da nake baka labari na dauko wani labari wanda mutane da yawa suka yi ni kaina suka dan tambaye ni yaya ci gaban labarin kuma kai ma ina tunanin an maka wannan tambaye lokacin da nake faɗa irin matsalar da yake faruwa a daji zai iya faruwa kamar zai faruwa da abokanan farautan yawa wani abun ma sai ka baro dajin ka dawo gida abin zai afi ƴaƴanka ko makamantan wannan ni ga maka akwai aboki na dan mutan wara ne a lokacin sai bita farauta dare da karnukan suka yi kura kurar da suka yi sun je dai jikin wata kuka sai suka dawo ka san shi kare da yaga iska har in iska ce to zai dinga dawowa da zai dawo da bayi ne idan bai firgita ba zai tsaya a jikin ka in kuwa ya tsorata to gabaki ɗaya idan ya kara aika dai kuwa da ya gida yawa to a lokacin ya kewa jikin wannan kuka sai ya tarar da wani mutum kato siffan mutum ne da shi inda yake ran labari kenan kuma tabbata wani abin ya auku da kansa dan kankani idaninsa jajawur so da haka in ya kalle sai kalkala dariya to a lokacin da ake hakan sai izo wajen yace hankalinsa ya tashi sai durkusa yake cewa shi bai san da shi ba kuma da ya san da shi ma ba zai biyo ta wajen ba ka fahimta ko yawa so da haka daga nan shi dai mutumin yana ta wannan dariyar ibaro wajen karnukan sun baje yake ga yin ya taho hanyar gida akwai kasan burtali irin na kawai ya zo dabar zai ga gida sai ga ta yi fulani haka da kaya sosai na kayan fulani so da haka ta zo kamar za su goro sai i matsa duk da haka sai da zanin jikin ta isha fi da ya koma gida ya je kwanta yana ta rawar dari ya ga abu zai yi wa je yake ga mahaifinsa a daren da aka taimaka kokari amma duk da haka sai da ya dauki wasu lokuta
ka gane cewa kamar yadda muke magana shi naman daji ya kai taba ya game da matsala ce da kake tunani kaga wannan da ba ya haye ba amma ba ce haye wanda ya tsara abin da ya tsara ba kaga ga dai kuma ka tuna fa wani fa zai fi shekara ina cin magani na birgi saboda abin da ya shafi nau'in daji ba wai abin ma da ya shafi lokacin da aka kashe naman ai masa wannan birgin ba a'a lokacin da zakai tawon kan magani saboda baka san abin da ka tarar ba kullum ina faɗa ba wani dujiyar mutakka ba wanda zai ce bari ya shiga daji don haɗu da kaza ko maka san bauna ko maka ba su fatan sa haɗi ne ba sai dai su fatan su ci nasara kansa domin baka san irin yadda zai zo maka ba ko baka san irinsa ba baka san makamantansa ba to saboda haka ga abincin nan mun yi karo da abubuwa da yawa wanda muka dinga gamuwa da matsaloli na abin da ya shafi daji da hatsarurrukansa da sauransu kuma kamar yadda baka labari ya ce mai kwangi ta haɗa nama daidai gwargwado akwai gwamaka a mai kwangi kuma akwai mazo ka fahimta ko akwai gada yawa akwai abubuwa da yawa akwai birai yawa gwaggwan birbiri kamar inda na gaya maka akwai kwazazzaban da muka taɓa bi muka tambari wajen ya kafe kusan gwaggwan gabaki ɗaya sun mutu muka tambari su duk a mace wani ma bai rike da mutuwa ba ta kaga ba za a iya tabbatar da shin a'a zafin ne a'a annoba ce misali ka fahimta tunda kaga a tsakiyar daji ne inda ma da gonaki mun a iya tunanin ko mai gona ne je zuba wani abu duk da in bai yana da nisan kiyo shi ma yana da nisan kiyo ka fahimta ko to ma kaga ba za mu kalli wani saboda cikin kurmin da suke misali yawa wala iya gamuwa da wannan kuma amma alhamdulillah a yanayin ina faɗa ita harkar daji mutane suke ganin ta abu ne mai sha'awa a baki ko kuma lokacin da ya ga mutum ya shiga daji zai burge ka za a gani abin sha'awa to amma abubuwan da ake fuskanta suna da yawa yanzu misali a jama'a naman daji akwai itatuwan da in ka je ka taba su tarin hankali itatuwa ma ba itatuwa ka ga dai misali mu bar shi ma kuka ba ta a ba kaga kuka tunda kowa ba ta na a gari amma a tarihi ai takan ajiye abubuwa da yanzu za a ke tsoranta misali wata za a ganta da kogo wata za a ganta misali tsohuwa kuka ce da makamantansu akwai kukar da na hau na cire ganyenta in sako in sassaƙi bawanta wallahi in sako ta gagara ƙiri-ƙiri ina ji ina gari kana son ka sako wallahi ya gagara ƙiri-ƙiri na ɗauki dogon lokaci sannan akwai inda kuma na hau kuka ce na gama komai wallahi kamar an tunkuɗe ni kafaɗo eh amma akwai abin da mutane suka ce wani za ka hau kuka ko ka ce takalmi to babu takalmin nawo saboda akwai abubuwa da yawa yawa da muke gamuwa da shi a daji da dangantace da naman daji kuma akwai wani abu ma ba sai naman daji ba ruwa muka je mu tar da ruwa ruwan nan already kawo mu je karnuka sun gama masa fata-fata ka san ta ko abinda ake nufi kafin mu je sun shiga sun sha sun dama shi da haka ko ba yawa wai a'a shakan ya dole ka sha shi da bayan ai dole ne misali to akwai wanda idan yaje saboda rana da aka dauka an yi rana an yi guje-guje an bi nama an galabaita to a wajen wannan gudun da ake bin naman ka fahimta ko kaga an riga an gaji jini ko ina ya hau jikin mutum misali to da haka zaka tambaye ruwan wani daga rajiyan da ya sani ba ma sha sai mu saurara zuwa wani lokaci ko kuma mu diba mu tafi da shi mu samu waje mu zauna lokacin da ka je a cikin wannan yanayi idan ka je ka garuza ka sa bakin ka sha ka fahimta ko tamkar da an yi wannan wawa tana baka labari a wancan satuttuka cewa aka shiga yawa akan gamu da gumu da gumuri zuwa ga mutane sun faffaɗi da yawa yau waɗansu ma sun su ba za a yi ta yayyafa musu ɗan ruwa aka ana shafa musu ana firfi to haka shi ba wannan ruwan mafi yawa wani daga lokacin da ije isha wannan ruwan to ba shi kenan yawa kana shan wannan ruwan to sai faɗuwa yawa ka fahimta ko saboda haka mukan gamu da wannan matsaloli da yawa kuma sannan muna da wani irin haɗin kai idan yanzu misali aka ce mutum ya gamu da wani iftila'in ya faɗi ka fahimta ba za mu taimaka shi ba haka nake a hankula wanne ya ɗauko a tafi a ajiye wanne ya ɗauko a tafi a ajiye da haka har mu zo matari da kuma kokarin da kowa ita da shi misali a jakarsa ya danganta ya aito wa mutum abubuwa na birgi yawa sannan wani kuma zuwa zai ma ya yi tsallaka ya yi ƙetara me ma'anar ƙetara abin da ake nufi ƙetara iyayenmu suka nuna mana cewa tun da kaga a lokacin na yaro ba zan manta ba idan zan fita daga inda nake kaga abin da ya shafi sharaɗa a lokacin kaga banda ina jin ke RD daga nan unguwata ai ina ganin babu wasu gidaje sai tsallake tsallaken ma a lokacin nan kafin ka ka karasa dan abun da tun kafin a yi ta makaranta halal za ga akwai bishiyoyi da ungulaye a lokuta kaga duk a wayan mu sosai a lokuta ka fahimta ko to a wannan nau'in a lokutan a nan wajen zaka tadda mukan misali fuskanci waɗansu abubuwa da yawa ba zan manta ba idan mahaifiyata za ta aiken sharaɗa sai ta ce da ni sai a ɗauko kunu sai a tsinka shi da ruwa
ka fahimta ko sai ta ce da ni saboda ketara ko ta ce saboda ja to a lokacin da nake yaran ni dai in na mari tambaya sai ta kawar da magana sai da ni hankali sannan ka fuskanci ta fahimtar da ni ta ce ai kaga abin da ake nufi irin waɗannan abubuwa ka fahimta ko sannan kuma shi daji da ake ganin sa daji yana da ban sha'awa kamar yace daji abu ne mai arziki abu ne mai abubuwa to amma hatsarin sa ya fi abin da ake tunani domin ba a shiga daji da ka ba zai yi ba kamar da muka misali dabba tana da abubuwa da yawa ajiyan duba ajiya kwari ka ga daga kullun ina fada akwai mun ga daga da yawa ta da kimitin da kafa ta samu ciki gada kwarin ma saboda kafafin ta kaga tsala suna da dan tsinin kofatan nan yau kuma tana da karfi fiye da kake tunani sannan ka ga misali abin da ya shafi wannan mazu abin da ya shafi banki kaga kawo ne da su to a wajen wannan yanayi na wawa ko bin su duk ana gamuwa da irin waɗannan abubuwa saboda haka mukan gamu da kalubale a daji fiye da inda ake tunani shi yasa tsakanin maharbi da mafarauci da dukkan wani ke tunani ga jeji ba zai shiga jeji da ka ba dole sai yayi abin da ya kamata ba maganar wani rauni a wajen shiga daji sai mutum ya jajirce ya zama namiji domin akwai zuwan da za ka yi ka je ka ga wani abu wani abin ya bude maka idanu shikenan fa wani an gama eh shikenan wani ya fa gamu da matsala ya dauko iyayensa da makamantan su wannan sai dai ai ta ba ma wani kuma iyaye wasu kuma akwai wanda za ka ce ba wai rashin a kokari ne na abin da ya shafi daji ba a'a idan Allah ya kaddara shi kuma zai gamu da wannan yanayi to zai iya fada cikin wannan al'amari to ka ji yadda to misali a cikin irin kalubalen da ku kanku kuke fuskanta ta fuskar jeji kai wanda babban kalubale ka fuskanta to alhamdulillah na gamu da kalubale da yawa a daji tunda ka domin kamar da ran da kuma ka wani dan tarihi kadan daji kafin ka shige jima sai kai shirin da zaka shige shi a wajen shiri kuma ana ake gamuwa da matsala bazan manta ba lokacin da na taso akwai wani yaya na ta bada labari dadewa na ce mara kanan ngon da yake bin akwai abin da na bukata sai ice da ni zan nemo abubuwa guda uku saboda abin da ka sha wahala ba ba za ka manta dahi ba yauwa a lokacin sai ice ina son idan na je kan dutse na hangi ciyawa kallon da ne mata kallon farko ita zan dauka ciyawa eh ciyawa ta kan dutse sannan na biyu idan na je na tadda ruwa ina tafiya na kogi kan fito shi a gaba na ce to shikenan Allah sai ya ga zan gwada to a lokacin sai nake kallon ina ne zan je tadda dutse da me kusa kusa sai na tuna da wannan na hanyar da waki na tambura din nan gadar tambura akwai duwatsu da ka bangaren gabar dinta ina ne so da haka da naje lokacin sammako ne lokacin sammako ne ka fahimta ko naje wajen da ina tunanin karfe ina sallah asuba na fita da na fita lokacin ana taba na sami mashin ya kai ni bakin wajen bakin gadar sannan na gangaro na zo kan dutse to ka san shi matsalar abin da ya shafi magani duk abin da aka gaya maka shi kenan shi ka ji matsalar sa shi ne ai maganin in ka kuskure shi kenan ba zai ba duk kuma kokarin ka ba zai ba yawa imani daya ka yadda da abin da aka gaya maka kuma ka je ka yi shi kallon da ni na farko ko sai na yi wannan ciyawa a can sama so da haka dutsen ya dan bi da kan fa haka tunda yana nan ba wuce shi haka ba har yanzu yawa so da haka da na hau da naje sai naga ashe inda na hangi ciyawar kuma akwai dan wani dutse akai to tsakanin wannan dutsen da wanda na hawo da inda ciyawar take akwai rami a kasa a tsakanin su kuma mai zurfi wanda mutum ya fada wajen nan idan halaka ta zo masa wallahi ya tafi kenan yawa ba ma wannan ba wani ake kalla ba amma san ka fada a gano gawa lokacin babu waya ba ma tunanin waya mu ya tuba tuma shigo mana ba tunda kaga muna matasa ne so da haka ne yin kuri sai na hawo dutsen shi dutsen kamar a haka yake kaga wannan step kenan a haka sai ne tsalle sai na hau da jaka ta arati saboda haka da na hau na cicciri ciyawa duk wace na kalla ta yi mun na nade kayata na jefa a jaka to a wajen sakkowa a nan matsala take saboda kaga gangare ne haka ka fahimce ni ko ba hawan ba yau eh gangare ne idan na duro tabbas na duro zan gangara ne wannan kuma akwai rami a manta ma da ramin in Allah ya taimake ni in duro kan wannan ɗaya dutsen ka fahimta ko to zan gangara dole sai kai irin gangare din nan sai kai tabtabta tukun naka tsaya sannan kuma idan tsautsayi na kubuce na zarmanin wajen kaga shikenan wallahi tallahi na dade tun wajen karfe 5 ina tsakanin 5 ina jin na kusan awa 1 da wani abu ina tunani yadda zan yi naga na tsallako kan wannan dutsen wallahi nake gaya maka ko sai ne tunani ta to haka zan zauna nan zan tabi
wallahi ko fini shahada hina duro ila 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 ne shahada ina shahada ina duro wani kunci na ubangiji wallahi inda ka san ban an tsaye da ni ka tsaya ba tare ka kira wallahi ina ga maka na tsaya tukunna ne ni tukunna na ku buta tukunna wallahi nake ga maka sannan na samu na gangaro sai ne gaba daidai gadan nan in kai gaba akwai inda ruwan kogin ne yake hucewa to kaga da naje wannan bakin ruwan sai na tarar da ruwan a lokacin an yi ruwa ka san idan sabon ruwa izo ina juya shi kuma ina tafiya da karfi ko babban matsala abinda aka ce abinda ita baka kamfato shi kaga ina gaban yin kamfato kuma ruwan ya ci wajen bangaren da ju kusan ga yinin kamar suna noma ne a wajen in samu gabar ma da zan sa kafafuna da zan yi nasara kamfato abinda nake so wallahi zaman da nayi da tunani da bibiya yafi wanda ne akan dutsa tukunnan ne shahada sannan kafu na kamfato ina ba zan aiba na deboyi sannan zo na kawo masa saboda kaga kalubale ne tun ma kafin na yiga tukunna dajin wasu abubuwa ne wanda sai ka dinga taka matakai tukunna kafin ka je ka isar da wannan sannan kamar yadda kai magana ba zan manta ba kafin in zo maka ne abin da na fuskanta akan irin abin da ya shafi naman dajin akwai wata unguwa can da ake ce mata umara lokacin ba ai bypass ba ka fahimta ko yawa ba ai bypass ba idan ka dawo daga bangaren gabar ta yi iyaka da wailari idan ka dawo daga yamma ina jin ta yi iyaka da gurin gawa ne sannan idan ka koma daga bangaren tsallake ina jin ta yi da bi amma kuma aibe ta dan nisan ta kadan to akwai wani dan gulbi da ruwa yake zama idan ka biyo ta cikin dan maliki akwai wani guri da akai wani gida ko albukur city aka sanar mutane ne to idan akwai hanya kana zuwa karshen sa tsohon burtali ne to mai zila ga sun datse shi yau almakaf to idan ka tsalla ko kayyo gabar ka miƙe sosai akwai wani ruwa da yake zama to da akwai duwatsu hanya ce za ta kai ka har ɗan lemo akwai da inda ake fasa duwatsu manyan duwatsun nan ka fahimta a wajen so da haka ruwa ne da ka bayar duk ya ci wajen ya zama yanzu gaba wani ma bai san tun da yanzu gaskiya na ta sai yanzu ba lalle san hakan babu gini a wajen ina na aidi yake sai dai amma ya ci wajen babu waɗannan abubuwa to akwai wani ruwa da yake tsayawa a wajen zaga da dutse a lokacin muna matasa za ga mun je da kofi za mu sha ruwan duk ruwan in ya kare shi zaka tabbata wannan ruwan yana wajen to akwai wani ruwa a wajen lokacin na fita diban magunguna na dawo daidai 12 na rana sai na zo wani gulbi a wajen ka fahimta ko da naje na ga wannan gulbin shikenan sai na ga bado ka san bado ko yau wata yana wata huda daji fari daga sama yale dai gashi nan dai yawwa to dan nuna maka abubuwan da muke fuskanta kafin ma tukunnan mu iya tunanin har ka je ga dabba har ka je ka iya cin mata dan babu wani kyakkyawan shirin ma ba zai yi ba to a lokacin da naje sai na ga wannan badan kuma shi badan da nake bukata wanda yake kowanne tsayi kake bukata in cira wannan gudar wallahi sai na ce to ni tunda ma abun kurkusa ne sai na samu kara sai na ce ba zan shiga cikin ruwan ba sai nade kafar wandona wallahi ina zura kafa a ciki ka fahimta ko wallahi sai kamar a ce hadiri ya taho bugi kirin wallahi haka ita ho taho min ne wallahi taho min yayi izo kamar zai rufe ni sai na tashi wallahi kamar kai da mutum haka kuna jayayye haka muka dinga ina nuna musu kamar misali cewa me ya faru ai kamar kun ga jini na ba wanda ya kamata ku ci ba wallahi nake ga maka tamkar da ni da mutum haka muke magana haka kuke magana eh wallahi ina cewa jini na ba wanda ya kamata ku dauka ba kuma kun sani ka fahimta ko mun dauki kamar a ce minti 15 a ce ai da mutum kuna kaga dai su ba magana bane ko wani abu ka fahimta to amma kuma rashin motsawar ai kaga jayayya ce ka fahimce ni ko so da haka daga can ina to wannan maganganun wallahi sai ai duhun ya koma wallahi wannan iyakar da isa ijiya eh wallahi azaci kuma har yanzu ko ni ina tambayar mutane shin wannan al'amari to ka gane idan da karar kwana ka fahimce ni ake cewa yaro garin neman suna yake mata to haka yawa ko yaro garin neman suna yake bata ko yake mutuwa ko yake kaza a wannan tafiyar misali da ita wannan abin ya taho ka fahimta ko ka gane wani abu guda zai huce ni zai in ya huce ni kuma sai jiri ya dauke ni sai in fada sai kaga an ce kuma ruwan ba wani ruwa ne da yawa ba ka fahimta ko to ka ga ne daga cikin abu na gogwarmaya wanda ba zan taba manta da shi ba domin na gamu da abubuwa da yawa a hankula a cikin hire-hiren mu daidai gwargwado zaka dinga jin su nau'i da abubuwan da yake wa kana to na ganin masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a kafafen da muke sanya wannan shiri kuma ake iya kallon sa
shirin magagun da dutse ke zo mu kai tsayen da muke tattauna tare da Samaila magayakin magani magayakin bakawa dutse wanda yake kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna tare da Samaila magayakin magani wanda kuma kun ji irin kalubale musamman da ya fuskanta sha'ani na jeji wanda na tabbata akwai matasa da dama da suke kokarin su shiga wannan harka to dole sai an daura da mana dole ma tunda kuma sai an yi bayyana kamar yanda yayya ita ce cikakkiya ma ko kusan kamar yanda masu kallon mu suke gani muna tare da wazirin ku na garin ƙara da gurin ku Allah ya bai wa ba wa wanda uwa ba ta bai wa da ba Allah ya bai wa ba wa wanda uwa ba ta bai wa da ba Allah ya bai wa ba Amma Allah ga ta bura ha Me dali ga ta bura da Na ga uwa gobe ya nan da Ka ka ga ya halin ka Me ne ne uwa ba ta bai wada ba Me ne Allah bai ba ta yi ba Me ne ga uwa ya halin ya Nake sirrin la zatin la sifatin la wujudin la af'alin la ne komo Ni kura wanda da ya kaji da ni aga wuce a shani kima kima ni baka ne Muhammad ke ta Ya kare da Allah Muhammadin Ni sha idan sarki ka ba ni sha idan sarki baka Ni sha idan sarki ma da ni sha idan Ni kura uban naja da Khadija ni aga wuce a shani kima kima ni baka ne Muhammad ke ta na uba ka ni ba gon Aminu Bauchi idan na koma gama ni ba gon Aminu Bauchi idan na koma gama madan na ma mu haso da gudu gamba diga ta so da gudu gamba diga Allah sarki Musa wai na tanyu ne ta so da gudu kai Ya ka dawo hafu da ana Ina da inda mutanen sheka Ya ka da inda dawo mutanen yesa Dare Ya ga wuce a tsani kima kima kai ne komo ne kake so ne kake so ka gani Me kake so ka gani kai ne komo ne kake so ka gani Dare Ka ba da banda Koyo koyo ni ne da jeje kamin maye na da baba na ya gaji baban sa na kake na kake tambaye ku Koma farawa ka ba koyo koyo ji ko ba mun daji ka koyo koyo ji ne ko ne ni sai ni aga wuce a tsani kima kima Sai da ne bai da farana Da me jau ta ka wa gare Uban da ja da sabiya Lana mudu mai ko da ta ga gobe da da Madalla da ya ba ya ba da mutanen kura dan haro ne uba da muna me da halala da audu ko ma da ruwa hanga da kura Uban da da sabiya Uban da da sabiya Uban da da sabiya Ya ra ai gai yau da za a kwatin ka babu komai
mai maka ba ni gauta yo kama ila mai madalla na ga da buga yayi na ga da buga yayi ni ku da wannan da ka yi ni aka waki a tsani shi mai shi mai ba mu da da sadinga ko ko hai ne ko mu kin ne na ga gauta ga wannan da Allah ya sana muhammad aminu ya baba da da homo muhammad aminu wa lan wangi sare ba ilbana yo ina da barba jalanar alhadiza ya kadun nare mun gare sawa jauna wa lan mu Kwa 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 Madanna uban kadija Ha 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 Madanna uban da wa hoye Hama uban kadija Kwa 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 Madanna madanna Uban da da kadija Dole ba ilu farana Kama ila na bodewa Sannan maga yaki Sannan maga yaki Maga yaki maga Maga yaki maga Sannan maga ilu farana Sannan maga yaki Sannan maga yaki Sannan maga yaki Arbegin zayna lefaga Ya roba boya yaki Dibu da ban da jana kadi Ya roba maharba Ya ina maharba Ya ranar mamba Mamba na nini ba wa mala Koyo koyo na hanyar gomo Mada na mamba Mamba na nini wa la wangi Yeah.
To wasu kallon mu kamar yadda kuke gani Samali ya dau zafi inda sarkin komo ana ta motsa wai wani irin tasiri wannan kida yake a jikin ka ne Samali na ga duk lokacin da ake maki sai in ga in dai mutum maharbi ne iya maharbi banda mafarauci zan so maka misali ka san kowanne da irin kidan da zai masa ja hankalinsa misali mu muna da wani irin hadin kai shi komo na maharbi gaskiya amma a maharba za ka ga akwai wanzani za ka samu wanzani maharbi za ka samu dansu maharbi maharbi za ka samu makeri maharbi ka fahimta ko za ka samu wanzani maharbi to su da aka idan aka tayi sha'ani na abin da ya shafi daji wanda za idan har suna cikin wannan rukuni to idan suka zo komo ya ishe su idan ni ba wanzan bane wanzamai akwai kidan su na kuriya makera akwai su amma idan aka ce kuma suna farauta to aka ce ga komo to za su zo su yi al'amari na ban mamaki a filin daga wato kidan shi yake tsowa ko kuke irin wannan abubuwa idan kamar kidan gangi fushi kaga Aisha gari zai mana kida to idan ya kidan shi ya san irin kidan da zai mana shi ma a wannan bangaren haka na fahimta ka fahimta ko shi ya san irin kidan da zai mana haka kuma idan an zo bangaren mai komo shi ya san kiryar kowa kuma ya san kidan da zai ma'ana yau da gobe ce ta jawo yake irin kidan da ya san in yayi zai motsa ka zai zasi haka sannan kuma ko da ma a ce misali in dai sun san maharbi ne sun san kidan da zasu yi ai akwai kidan dajin wanda wani abin idan ya tashi kai kanka ba za ka san lokacin da za ka yi wani abin ba ka fahimta ka je da abin yake faruwa to shi wannan kida da kuke waziri kusan zan iya cewa kamar wani sako kuke iya isar mar ta shi kansa wannan kidan da kuke bayan nan kuma na gan ana kidan sai yanzu kuna zuzzuga shi menene tasirin musamman abin da kuke da kuma shi kansa irin wannan bajin tare yake ai shi tasirin wannan al'amari a gurin mai komo to gaskiya duk inda mai komo kai da mai komo yana so ya ga maharbi jajirtacce gwani kwararre akan harkar to zai fi jin dadin gudanar da komai tunda abin kamar yare ne kamar yare ne da wanda yake jin yaren ka to da maharbi da mai komo kamar kowanne yaren su daya kowa ne haka duk abin da kuka kada ka kada ya san abin da ake nufi ya sani shi ma duk abin da zai dauko maka kuma ka san inda zaka bullo a al'amura saboda haka shi mai komo ala kulli halin uban gidansa maharbi muna nan tare kuma da su alfarmar rasulullahi Allah ya dorar da wannan zubunci amin da rasulullahi ina ganin zamu iya bawa masu saurari musamman ana ta kokarin kiran waya muga waɗanda za su kira mu a yan mintunan da suka rage mana ba su fi minti biyar ba mu ga kiran amma a ƙara motsa da nima wannan kiɗa ya fara shiga ta motsa yeah.
kan gajuwa da baban zaba ga almajirin madauka zango ina da muje fasille ma Allah badalla mai komo sai da barbi yau ina da barbana ma Allahu da kuma ina mutanen gobe madallahu da kuma garin mutanen gobe na gode Allah ka kawo sarki sarki a wahiduwa ran wangi da alu da mutanen sarki da alu da barwa ne sarkin koman Kano to bara mu dau layi maji wanda suke kan layi a yanzu maji gudun mod da su ba mana mun cinye muku lokutan wa alaikum assalam wa alaikum assalam din durana Ibrahim Abdullahi daga unguwar mazan kwarai to mala Ibrahim ta Najeriya to mala Ibrahim me gudun boka ko tambaya yawa ni tambayar da zan yi shine kamar wannan makadan ko ina ne ke mun juma arban nan ko kuma akwai ya iyaka yan san tira da ringa zuwa ringa ban wannan maharba ko kuma ko ina ne ke bazu idan za su ji Ibrahim Abdullahi daga kungwar mazan kwani to kun ji tambayar Ibrahim Abdullahi ko ina ko ina za su ji kuna tare a gaskiya ba iyaka tsakaninmu da maharba duk inda mai komo ike to idan ba Ala Ibrahim ka ji tambayar ka amsa tambayar ka Assalamu alaikum Wa alaikum assalam Hello Muna tare da kai da muke magana Hello To wannan baya jin mu wannan baya jin mu Assalamu alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh barka da dare Barka dai da muke magana Kana magana da Malam Isa Alarammana Ibi Biyu Jihar Borno To Malam Isa Alarammana da kai Yau an wuli ya tashar ta mu ta rahama ba murya ne Alhamdulillah ba murya Ba murya sallah tun da rana To kuma ba daga nan talabijin din naka bane A'a ba daga talabijin bane To to za a sanar da injiniya Ba murya san To amma da yanzu kana tare da mu ina tare da ku insha Allah to masha Allah akwai gudunmuwa gudunmuwa wato shirye-shirye na ko suna kayata ba gaskiya musamman labarun duniya da kuke bayarwa ba ku rage komai ba ku koyi komai kuna nuna komai billah billah to alhamdulillah labarun suna gamsar da mutane gaskiya to muna godiya don bana kallon BBC bana kallon gogoyar Amerika bana kallon tunda na riga na samu rahama suna yin labarin cikin kuka wajen na hakura to alhamdulillah muna godiya da wannan karamci insha'allah to Allah ya bar zumunci amma yanzu haka din ba murya dan tun da la'asar to insha'allah za mu salar da wanda za su kuma yanzu haka din ma barka ji in canza wata tashar ka ji murya to to ba matsala insha Allah wannan koke naka muna godiya Allah ya bar zumunci ya saka da alkhairi amin amin a gaida mutanen biyu to muna godiya mutanen biyu insha Allah yawa na mu kara daukan wallahi Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa baka da aiki. Barka dai da muke magana. Alhamdulillah kai da yan kuna tare da Usman Garba Ahmad daga nan cikin lemo titin Jajira. To Mallam Usman da Karijiyar lemo me ya gudun me ya tambayar ka? Alhamdulillah ni gaskiya tambaya ta akan wannan shiri da ake gudanarwa na maza kun ba Alhamdulillah. Eh. Ina jin daɗin gaskiya sosai ko da yaushe. To masha Allah. Abin da yake burge na kamar da za a ga yadda mafarauta suke ba da labari yadda suke shan gwagwarmaya wanda wannan abun ma ya kan ganin kamar mafarki gaskiya wannan abun da ya da gaskiya abun da yake buge mu sosai dai mu fatan Allah ya saka mu da alheri da kuma kanku da kuke ba mu gudunmuwa to amin suma da ake yi gaskiya da fatan Allah ya saka mu da alheri to amin suma to muna godiya sosai wannan yace daga Yobe
menene tasirin kirari ga mafarauci kusan kamar mun amsa wannan tambaya ko eh wannan yace gaskiya mai komo da maga yaki sun burge ni sosai sako daga Muhammad Abubakar daga Abuja wannan ma yace muna tare da ku da fatan Allah ya maida maga yaki da wazirin gida lafiya to muna godiya assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to muje kai sai suna na Saifullahi Sharukan kuma ina waya daga jihar Kano a tarayya Najeriya to ni tambaya ta ga babban bako ita ce kamar misali zaka ga irin tsawa da ake lokacin ruwan sama kana daga cikin abu ne rigitarwa to amma ya zai kwatanta min yanda tsawa take a daji ta bambanta da yanda zaka ji ta a cikin gari kuma yaya suke ko ba zan ce ya suke a wannan lokacin ba yaya dai karfin ta yake ya bambanta da yanda ake jin ta a gari sunana Saifullahi Sharukan daga jihar Kano assalamu alaikum tsawa ta daji ai ta fita gari dan mafi yawan tsawar ma da ake yi a daji take sauka inda za ta dinga sauka a gari ai kusan sai a dinga halaka yauwa akwai tsawa ne karfi a daji kuma wani zubin takarda suke mu amma ba bangaren ba sai dai mu ma inda muke mu ta ba a gari domin Allah yana kishin bayansa to wannan ce salamu jawuji ina wa Sama'il barka da zuwa ina fatan za a bani zaben nan kyauta sako da sannan kuma yace sai dai yanka shi akai ko mutuwa yayi sako daga Badir Ibrahim Alto to zabo dai ga idan yanka shi yanka shi akai ga kuma ɗaya nan farautar ɗaya kuma ga ɗaya nan an yi farautar ɗaya ɗaya ga kunan ga kuma kuɗi ga zobuna assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam ya mu daga Maiduguri muna nan muna kallon to masha Allah to amma ba ma jin sound din ana ta kokarin abin nan amma ku an kan ramu ya baki wayo aya hakuri afuwa kana kusa da sarkin ruwa ko muna tare da Sama'il magakin magani ga kuma wazo ne ku san mutune ake ba mutune wayo wayo to ga shugo ita ma za ta yi magana kai amma salamu alaikum wa alaikum salam ga kallon da wani abu mai mana dadi ba ba ma ji sai dai muna ganin ku da nan Maiduguri to Allah amin gaisuwa ga gurin sarki Allah ya kare nasara Allah ya kare wannan amin ku biyo mu insha Allah ranar juma'a da misalin karfe 10 ranar juma'a da misalin karfe 10 akwai maimacin shi kansa wannan shirin kuma za ku ji shi na safi insha Allah za ku ji shi tartar kuma sannan an sanya shi a shafin mu na Facebook to muna godiya Allah ya bar zumunci to masha Allah yana jin ki to bismillah ji mun gode sosai in mutum Maiduguri Allah kawo zaman lafiya yawwa masha Allah to kusan wannan waya ta mutanen Maiduguri ita ce wayan bata karshe sai wannan yace fatan alkhairi da fatan za ku gama lafiya sako daga mamman Gabasawa yana mana fatan alkhairi to muna godiya kusan da shi yanayin lokaci yayi idan Allah ya kama sati mai zuwa za mu dora kuma mu ƙara jin da wani labari da kuma wani abubuwan za a ƙara shigo da masu kallon mu da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya sai ku rufe mana Mare ha magana bari Hawa ji wa zabaila Oh my brother guna Hai ma Ya kama ilmu hadari guna Salam atas ilahya Ya kama ilmu hadari guna Ya kama ilmu hadari guna